Assalamu alaikum friends. Kuna ta faman magana ya za a yi nuna muku yadda ake ɗauko plotagon. Wasu da yawa suna magana cewar ba sun je Play Store sun yi sacin amma ba su gan shi ba. Da haka yanzu yadda za mu nuna muku yadda za a ku je ku ɗauko shi da link ɗin. Ku duba description na wannan bidiyo. Idan kuka duba description za ku ga link ɗin shi wannan application ɗin. Kuna danna link ɗin zai kawo ku nan. Za ku ga kamar haka, kai tsaye zai kawo ku haka. Yawwa kamar nan za ku ga ya kawo ku nan kai tsaye. To kai tsaye kawai sai ki danna downloading. Kana danna downloading za ka ga downloading ɗinka ya fara tafiya. Sai ka zo nan gurin, daidai nan gurin, wurin wannan ɗan ɗigo-ɗigon nan sai ka danna. In ka duba download, kana duba za ka ga gashi ya fara downloading, gashi nan plotagon OBB all free DL. To idan ya gama downloading complete, ya complete, ka tabbata da ya gama complete. To abinda za ka yi na gaba shine za ka je Play Store. Idan ka je Play Store akwai wani application da za ka je ka ɗauko. Idan ka ɗauko application ɗin, bayan ka ɗauko application, idan ka je wannan za ka ɗauko wannan application ɗin zaciba. Za ka rubuta application, za ka rubuta zarciba. Idan ka rubuta zarciba, wannan application ɗin kenan, za ka ɗauko shi. Za ku ga nan ni na ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi, bayan ka ɗauko wannan shi application ɗin kenan, shi ma zai, in ka buɗe shi zai nuna ma haka. Bayan ya gama installing, in ka buɗe shi zai nuna ma kamar haka. Sai ka je gurin download. In ka je gurin download na folder ka, kan storage na phone ɗinka kenan, za ka buɗe shi. In ka buɗe shi za ka ga shi abin nan ɗin da kai downloading ɗin, shi wannan plotagon ɗin da kai downloading. Saboda shi plotagon ɗin zip ne, to dole sai ka buɗe shi ka yi extracting ɗinsa da wannan shi zarciba ɗin, da shi ake extracting. Idan ka yi extracting ɗinsa, ma'ana misali, saboda ni gaskiya is already akwai folder da na saka shi a ciki, na matsar da shi daga cikin download ɗin, na fitar da shi daga ciki. Don haka bari in je in ɗauko shi sai in nuna muku yadda za ku yi extracting ɗinsa. Yawwa, nan za ku gani gashi nan plotagon OBB all free DLC. To kai idan ka ɗauko shi a download za ka gani, a downloading za ka gani. In ka duba foldodin ka na download, anan za ka gan shi. To idan ka tashi za ka yi extraction ɗinsa, sai ka danna shi. Nan gashi za ka ga ya sa ma extract share. To sai ka yi extraction ɗinsa. Za ku ga gashi ya fara tafiya extraction. Ni yana mun magana cewar akwai file ɗin da nake da shi, already ina da shi, na buɗe shi. To in ka extraction ɗinsa za ka ga ya tafi haka.
saboda shi in baka ɗauko wannan zarciba ɗin ba to file ɗinka gaskiya ba zai iya ba lalle ya iya extracting ɗin wannan shi zip ɗin ba, ya buɗe ma shi kenan, ma'ana ka ga file ɗin da kake da shi. To dole sai ka ɗauko wannan shi zarciba ɗin, cikinsa za ka shiga sai ka duba download, sai ka ɗauko shi wannan application da nuna muku yadda za ku ɗauko shi ɗazu, shi Plotagon ɗin, wanda idan ka duba description za ka ga link ɗin da za ka je ka ɗauko shi. Kun ga nan gashi da ya extracting, kun ga gashi abin da ya nuna mu shine wannan kenan, gashi com.plotagon shi ainihin application ɗin com.plotagon.apk shine ainihin application ɗin. Nan kuma put in obb, nan kuma gashi an sa put in data folder. To wannan abin da suke nufi put in data folder, sai ka je kan ainihin phone storage ɗinka ta shi kan wannan abin nan. Yanzu misali sai za ka danna nan gurin gashi device memory android obb, ga nan gashi an sa obb, ga data folder. To wanda aka sa put in obb shi za ka yi copy, misali Plotagon data, yawwa nan put in data, wannan in ka buɗe shi to wannan abin shi za ka yi copy. In kai copy sai ka je kan data device memory android, folder ta android kenan wanda aka rubuta android, sai ka rubuta, sai ga data nan in ka buɗe shi to sai kai paste, sai ka ajiye shi a inda aka ce data. Yau wato shi wannan mun kai shi data kenan, wanda aka ce put in data. Shi kuma wannan yau ma'ana wanda aka sa put in obb, put in obb folder, sai ka buɗe ka danna za ka ga ya kawo ka nan com.plotagon.plotagon, shi ma sai kai copy ɗinsa, ko kai copy ko kai cut duk ɗaya ne, amma kai copy dai kaga abun ka yanan a gurin kenan. In wani ma zaka tura zaka iya tura masa. An yauwa sai ka zo device memory android obb, to sai kai paste din sa obb, ka ajiye shi a obb. Yau wato tunda ka gama waɗannan yanzu abinda za ka yi sai ka zo yauwa sai ka zo ga Plotagon com.plotagon.plotagon.apk, shi kuma gashi nan a can ƙasa, sai ka installing ɗinsa. wannan shine application ɗin kenan, wancan kuma datoci ne, sai ka buɗe shi open, to zai fara installing. Wannan zarciba yana magana cewar ka ba shi dama domin yi wannan abun. Yau wato za ka install kaga ya tafi installing kenan.
don haka ga duk wanda bai gane ba zai iya yi min comment ya tambaye ni, ni kuma insha Allah zan yi masa bayanin duk yadda za a yi ya yi wannan abu, ko kuma zan iya ajiye number waya na ma sai ya kira ni. Amma fa idan mutum bai gane ba, in naga comment din mutane ba su gane ba, zan iya ajiye number waya na sai mutum ya kira ni ya tambaye ni, zan yi masa bayani dalla dalla insha Allah. Yauwa, gashi ya gama installing kenan, sai kai done. To yanzu zamu koma can, zamu ga flotagon din mu gashi, flotagon gashi, sai ka shiga gashi ya fara preparing flotagon magic. Yauwa, bayan ya gama ya kai 100%, za ku ga ya kama ƙurin buɗewa kenan. Yauwa, to gashi ya buɗe flotagon story gashi. Wannan signing ba ruwanka da shi. Yauwa.